masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum. A cikin shirinmu na kusan ‘yan kasuwarku da muke gabatarwa don mako-mako, a yau kuma na yi ƙoƙari na tattaki na zo nan har Mechanic Village, inda na yi ciccibir da wata hajiya mai sayar da abinci. So ina son in ba hajiya hili ta gabatar da kanta zuwa gare ku. Hajiya, assalamu alaikum. Alaikum assalam. Hajiya, me ye sunanki? Masu kallo suna son su san sunanki. Sunana Hajiya Hadiza. Masha Allah. Hajiya, tun yaushe ake ana wannan kasuwancin? Koyo an kai ko kuma abuna wanda an riga an ka gada? Gaskiya ba na dai abina kawai. Gaskiya ban koya kowa ba. Ke fara abinki? Nini fara? Nini fara ya abina? Na fara masa. To da kadan sai na fara yin tuwo. Daga tuwo sai na bude shago. To zuwa ana kai tsawon wani lokaci? Mun ga labarin da kika ba su. Yanzu gaskiya ana shekara shida. Shekara shida da farawa na kasuwancin. Gaskiya shekara shida yanzu. Da bude wanda wani ko kuma a'a kwata-kwata da fara kasuwancin kina abinci? Daga fara kasuwanci na yanzu shekara shida duka. Hajiya, tun lokacin nan shekara shida, akwai wani ƙalubale da ke fuskanta haka na mutane haka ko kuma na kasuwa? Gaskiya ka san ana ƙalubale kan ba a ci ba a gani ne. Gwargwado an gani gaskiya, amma sai ka yi haƙuri ha Allah ya kai mu ga wanga lokaci na rayuwa. Komi sai ka yi haƙuri kafin ka cin madadi. Yanzu gaskiya alhamdulillah. Daga cikin kustomomin da masu towa Hajiya, akwai wanda ka complain kila ba su son naman kaza, ba su son kaza, ba su son mai kaza, irin waɗannan ake da su Hajiya. Kin san wani na iya cewa kila in ya ci naman akuya haka yana samun kaza, to irin waɗannan abubuwa kika da su Hajiya? Wallahi sai in ce su yi haƙuri, ban sake yi musu irin wani suke. Ina dai ba su magana don ban ma yi naman akuya, ina dai sayin naman shanu gaskiya. Na yi umarni da harkar shari'a, don kasan duk Hausawa ne. Gaskiya duk Hausawa ne, ban sayi nama akuya gaskiya. Ke san kuna tu'ammali da abinci ne, akwai buƙatar kila tsafta da wasu abubuwa, ya ake kuma gudanar da tsafta haka? Wallahi ka ga tsafta gwargwado dai muna yi gaskiya iyaka. Akwai masu mofin kila tsafta? Akwai masu mofin gaskiya, akwai masu shara gaskiya. To akwai shi irin wurin sai da abinci dole sai an tsaftace shi. Sai ai mai tsafta. Akwai abu da faru Hajiya sati uku da suka wuce duka ya karaɗe har da social media daga Bauchi. Wata bai Allah ta mai irin kasuwancin ku haka sayar da abinci. So sai aka zo mata da wata kwantaragi haka. Zata ce za ta yi abinci na mutum 9,000. Mutum 9,000 ɗin da an kasa su gida uku. Wannan 3,000 ƙauyuka na. So sai aka ce ta fara yin na ƙauye guda 3,000. So sai daga baya-bayan ta gama abinci na mutum 3,000. Sai abin ya bayyana gare ta da cewa fa wannan kwantaragen ta buge ta ba ta gaskiya ba. Sai da ta koma cikin social media tana ta roƙon gwamnati da Allah ta zo ta sai mata abinci ko ba san ko ke cikaro da labarin ga. Gaskiya ban ci ba gaskiya ban ji. Irin haka ta taɓa faruwa da ke kila a baki wani kwantaragi haka a ce ko abincin masu buki ko abincin wani wuri a ce ki kida sai. Gaskiya ban taɓa yi gaskiya ne irin abincin nan. Allah bai kawo gari da gaskiya. To akwai wani mataki da kuka ɗauka irin haka kila kafin a baku kwantara haka kila ku ce sai an baku wani percentage na abinci ko kuma. To gaskiya kaga muna tare da manya, duk wanda ka buga haka sai ki ja ce ki yi haƙuri za ki samu. Gaskiya irin haka kwantarar da yawa ba taɓa shigo ne ba gaskiya. Akwai masu sauran abinci waɗanda ke ga sun juma suna harkar restaurant. Baki misali nan akwai gidan abinci nan ba da irin su Dalili. Gaskiya shi ya juma ƙwarai yana harkar. Dalili ya daɗe gaskiya, dan Dalili ya kai shekara 20 ko sha wani abu. To irin su me bambanta ku da su Hajiya? Gaskiya ni gwargwado na gode ma Allah. Dan gwargwado kowa na mamakin ɗaukakar da Allah ya yi mini. Gaskiya dan na mara abinci ana dariya ta, ana ƙari, ban da jari, ban da warzanyi, kwanna ga yara an sako ni, ban da warzanyi. Allah ya taimake ni
da naira 3500 na fara kasuwancin nan. Ina nan kadan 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 ina hakuri, ciwon hannu ya kama ni, jali ya kare. Nan ina nan ina ta addu'a Allah ubangije ka kado min, kuma Allah ya kado min 2500 da sunan fara kasuwancin. Gaskiya na samu jarabobi da yawa na rayuwa, amma sai ni dangana da Allah, Allah shi da yarko ni. Amma ɗan abinci muna tunanin yaushe na fara abinci, gashi gurgudu Allah ya hore mu ga mata ta yi. To ina taya abokanmu masu sana'a, to duk wanda abubuwa suka same shi na rayuwa, to ya dangane ya bar ma Allah. Allah shi ga iya yin komi ba mutum ba. Duk ka bar ma Allah, kuma babu tsada. Duk komi kana sauƙaƙa rayuwarka za ka cimma daɗi. Komi ya yi tsada, ko da kasuwa kaya sun yi tsada. Gurgudu wurin gari gaskiya ina kyautata ma mutane da rayuwa, ba tsada. Kuma abinci gurgudu ina gyara ne. Ban yi ne da tsada gaskiya, duk wani tsadar kasuwa take. Ina tuwa ina ɗan misalta ma mutane, wanda za su ce yo abincin hajjiya alhamdulillahi akwai sauƙi. Kuma da ikon Rabbi samata zan samu abin da na samu, na samu baki na. Jami za mu kusa minki, bayan za mu tunani nan zuwa gaba wanda kila za ki shigo mana da shi mu ji daɗi. Akwai wani tsari haka da za shigo mana? To gaskiya akwai tsari da yawa kasan na rayuwa. Na yanzu haka ma nake son in yi komi da wurin ga komi akwai gaskiya na rayuwa, amma kasan abubuwa sai a hankali. Akwai yara kila waɗanda sun tuhu suna koyon kasuwanci, na san kila ba yara guda ba an wanke su. Akwai yara waɗanda yanzu kina tsakama, kina alfahari da su, kina sun goge su irin wannan kasuwanci. Gaskiya akwai yaran da ne wa aure, kuma gaskiya gurgudu sun iya kasuwancin. Ga gurgudu duk nayi mamace uku aure gaskiya da lamarin kasuwanci. Kuma ga wasu nan kuma da ikon Rabbi samati da ciki Allah kai muna abin da ya zama alkhairi. So da ƙarshe Hajiya, idan mina na zaki ya ce ma sauran masu harkar kasuwanci abin kasuwa, to gaskiya ina ce musu su dage su yi haƙuri. Dan komi sai ka yi haƙuri, har dai irin rayuwar ka yanzu tamu da ta yi tsada. Komi in ka dangana ga Allah ka yi haƙuri da shi za ka cimma daɗi. Amma in ka toyo ka yi baka samu ba, ka koma ka, in dai ka samu ka samu cikin cikinka, ka ci abinci, to ka yi haƙuri ka dangana, Allah zai kuma kawo ma alheri. Amma in ka yi ka ci, kaga Allah ya baka. Amma in ka nuna sai Allah ya baka kuɗi ka aji, kaga yanzu sai a hankali rayuwa ta canza ba irin dole ba. Ni dai ne musu magana don Allah da Annabi su yi haƙuri, su ci jaraba da Allah ya mana yanzu. Da harka kasuwanci komi sai a yi haƙuri. Akwai matasa Hajiya wanda ka zaman banza, akwai matasa wanda sun yi karatu kila sun je har jami'a, mai yawanci kila akwai har mata sun je jami'a an gama, amma yanzu babu aikin gwamnati. Gaskiya ne. Wani irin jan hankali zaki nasu Hajiya? To ka san akwai lebaranci, ba aikin gwamnati ɗaya akwai ba. Akwai lebaranci, akwai tela, akwai wani abu. Ko da ka yi aiki, ka yi karatu, baka samu wanga ba, ka samu wanga aiki ba, sai ka yi haƙuri ka fara aikin lebaranci ko aikin sai ka koyi sana'a a hannu. Dan kana sana'a a hannu, gurgudu baka dibin komi. Ko da kana an sa albashi, sana'a nan hannu za ta taimaka ma da wani abu. Dan sana'a hannu gaskiya babu kamar ta, ko da kana an sa albashi. Hajiya mun gode kwarai, muna godiya. Idan wani abu ya sake tasowa na neman shawara ko sauwa, insha Allah za mu sake zuwa a bincike ki. Muna godiya kwarai. Ai, na gode muna.